Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana marubucin labari Abuja. Na zo muku da labari ne mai suna uwan taka episode 1. Zai dinga zuwa muku ne duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 7 na dare. Insha Allahu a YouTube mai suna kamar haka, Mudansir mai waƙa Hausa TV. Akwai waɗansu wa da ƙani. Sunan yaya Mahmud, sunan ƙani Abdul, sannan duk suna da mata. To shi Mahmud yana nan saboda shi ne babba. Wata rana sai ƙaninsa Abdul tafiya ya kama shi. Sai ya ce, yaya ka kula mun da iyalaina, zan yi tafiya zuwa ƙasan waje. Sakamakon ƙanin ya fi yayan rufin asiri, kuma su ɗin marayu ne, iyayensu sun rasu tun suna ƙanana. Akasari ma yayan ne ya rene shi a ya girma, amma duk wani ciyarwa tun da yaron ya kai shekara 15 shi ya fara ɗaukar ɗawainiyar yayansa, saboda ƙanin shi Abdul kenan yana da ilimi na Kur'ani da na boko. Ana nan kenan, bayan ya yi tafiya washe gari sai aka kira yayan a waya cewa salamu alaikum. Ma'ana irin 'yan sanda ne suka ga an yi hatsari, aka kira su sai suka ɗau namban da yake kan wayansa, an rubuta yayana Mahmud. Sai aka kira Mahmud aka gaisa da shi, aka ce ka san me wannan wayar? Ya ce a'a, ai ƙanina ne, dama ya yi tafiya ne ya musu bayani. Sai 'yan sandan suka ce to ka zo division namu na wuri kaza, domin ƙaninka ne Allah ya mai rasuwa, ya yi hatsari. Ya nuna damuwarsa sosai. A take ya hau mota ya je airport, saboda nan aka kawo gawarsa aka ajiye. To ana nan saboda 'yan uwansa, dangin babansa, sai je ya kai gawar matuwari aka ajiye. Yana nan kusan kwana 5 ko sati bai ba. To sai yayin Mahmud kenan sai ya zauna ya yi wani mummunan tunani, wanda a tunaninsa wannan tunanin shine daidai. Tunanin da ya yi shine, ya kamata a ce tunda ni ne yayan Abdul, ya kamata na aure matarsa, domin idan ta auri wani na waje ba zai kula da dukiyar da kuma 'ya'yan da ya bari ba, saboda Abdul yana da 'ya'ya 3. To tunanin da Mahmud yayan Abdul marigayi ya yi kenan. Ya je wurin matar, kar ku manta ƙanin ya mutu, kuma ko sati ba yi ba, sannan kuma ba a binne ƙanin ba. Saboda rashin imani da rashin tausayi, sai ya je samu matan ya ce to ni zan aure ki, kar ma ki nemi wani mijin. Sai matan marigayi sai ta ɗan waiga baya, ta ɗauka ko da wani yake yi. Sai ya ce ke da ke nake yi. Sai ta ce ya amma wasa kake yi ko? Sai ce wasa? Ni na miki kama da wanda zai miki wasa? Na ce ni zan aure ki, za ki zamo matata ta biyu. Sai ta ce haba, ba ka da imani ne? Hanya ma ba ma kai ka kashe ƙaninka ba ma, mijina kenan. Ta ya za a yi mijina ya rasu ko sati ba a yi ba, sannan ka zo ka dinga tunkara ta da irin wannan mummunan tunani irin naka? Haba, kai fa a matsayin uba na ɗauke ka, kakkan manta iyayenku sun rasu, kuma mijina ma'ana ƙaninka kenan shi yake ɗaukan ɗawainiya ta har da kai. Sai ta ce ya zan tambaye ka, a ce ƙaninka bai da dukiya yanzu, ya za a yi, za ka aure ni ne ko ya? Sai ya ce to zan da yi tunani dai. Maganan dai daga nan ya ƙare. Sai ƙawarta sai ta zo, sai mata marigayi sai ta ce ƙawata na ɗauke ki ne kamar 'yar uwa, kuma na san ba za ki ba mummunan shawara ba. Sai ta ba wa ƙawar labarin komai. Ƙawar ranta ya ɓaci sosai. Sai ƙawar washe gari sai ta yi shiru, sai ta ce ta samu Mahmud a ofis ɗinsa. Ta yi masa magana,
ta gaya mai magana ta ce ba ka da tunani ne, matar ƙaninka ko sati waye ba yanzu ma ko binne shi ma ba a yi ba ka fara kokowan cewa za ka aure ta don ka kula da 'ya'yansa kuma sannan ka kula da dukiyarsa. Ita ta ce maka ba za ta iya kula da dukiyarsa ba ne? Sai ya ce ke ni ne babba kuma ni ya kamata a ce na aure ta, saboda idan ta aure wani na waje ba zai kula da dukiyar marigayi ba da matarsa ba da 'ya'yansa. Sai kawar matar ƙaninsa sai ta ce haba, ya kamata a ce ka zama mai imani, anya ma ba kai ka kashe ƙanin naka ba kuwa? Sai Mahmud ya miƙe tsaye ya ce haba ke kuwa, ta ya za ki gaya mu irin wannan magana? Ƙanina da uwa ɗaya uba ɗaya, ta ya za in kashe shi? Sai kawar ta ce to wannan me marabar dambe da faɗa, wannan dama addu'a kake dama ya mutu ma fi kenan. Sai ta ce to ni ba a danginku nake ba, amma sai na maka ka kotu, saboda ya zama dole alƙali ya raba wannan abu. In dai da raina da numfashi na, duk abin da zai faru ya faru, sai na raba abin nan, ba zai yiwu ba. Kawai ka ga mijin baiwa Allah nan ya mutu ya bar dukiya, sannan ka ce kai za ka aure ta ka kula da dukiyar. Aka ake, kai ka taɓa ganin da ake haka? Ina ma a ce irin kaɗan bata nan da shekara 2 ko 3 lokacin ta manta da zafin ciwon rasuwan mijinta, sannan sai kama irin wannan mummunan tunanin. Amma kar ka manta ƙaninka na wani yana mutuwari ba a riga an binne shi ba, ka yi magana cewa kaza. Ana nan kenan maganan da ya ƙare a nan. Bari mu je hutun 'yan mintuna, muna nan dawowa. Barkanmu da dawowa daga hutun ƙaramin lokaci, a ci gaba da sauraron labarin 'yan uwantaka. To bayan sati 2 sai wani bawan Allah irin mutanen nan masu ba da saƙo a mashin, to sai ya zo ƙofar gidan Mahmud, ya yi horn ɗin mashin ɗinsa, ya yi fi can, sai ga Mahmud nan ya fito, ma'ana yayan Abdul. Mai mashin ya ce ɗallaɓai kai ne Alhaji Mahmud? Ya ce yes, tabbas ni ne. Ya ce to ga saƙo. Mahmud ya ce na me? Ya ce ka buɗe, ai takarda ce, ba wani bom ba ne ko kuma bindiga ko wani abu ba ne ba ko kunama ba, ka dai buɗe ka karanta. Mahmud ya ce to. Mahmud ya miƙa hannu ya karɓi takardar, yana karantawa ya ji gabansa ta faɗi, ya yi ras, ma'ana takardar nan daga kotu take. Ya yi shiru, ya ɗauki takardar nan ya jefa wa mai mashin ɗin, ya ce ba zan je ba. Ya ce oho, aini babu ruwa na wannan ai, yawwa ni saƙo aka bani kuma na baka, ko ka je ko ka je wannan bai shafin ba. Mai mashin ya ɗau mashin ya yi wucewarsa. Sai Mahmud ya ga cewa mai mashin ɗin na fa da gaske yake yi fa, ya fa tafi. Sai Mahmud ya ce to ya ɗauka, saboda bai taɓa tunanin cewa ƙawar matar ƙaninsa za ta iya kai shi kotu da gaske ba. Yana ta tunanin wane ne zai kai ni kotu, yana ta tunani, abin ya mugun ɗaure masa kai. To ana nan kenan, washe gari ne ya kamata ya je kotu. Da safe ya yi wanka ya shiri, ya kama hanya ya tafi kotu. To jama'a, lokaci ya fara hararen mu, ku yi haƙuri sai sati mai zuwa za ku ji mu. Don Allah a yi subscribing ɗina, a yi comment, a yi liking YouTube mai suna Mudansir mai waƙa Hausa TV, ga shi nan a jikin screen. Na gode, Allah ya ban mu tare, inda rabbana ba wahala. Don neman ƙarin bayani 091 64 77 4073. Na gode, ni ne na kuma rubutun labari Abuja.